Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman musulmi maza da mata, yara da manya, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da shigowa cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wanda bai taɓa shigowa ba da Allah sai ya mana subscribe, ya taɓa alaman ƙararrawa. Sannan ku yi mana like saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bayan haka mun kwana biyu ba mu ɗora magani ba a bisa abubuwa da suka yi mana yawa. Muna mai ba da haƙuri. Dangane da magunguna, maganin ciwon suga, maganin ulcer, maganin typhoid, maganin malaria, maganin gyaran mafitsara, maganin bugun zuciya, maganin harbawan jini wato blood circulation, rashin motsawan jini kenan. Yawa da daidaiton bugun zuciya. Yawa sannan sai maganin infection wato sanyi. Sannan akwai magunguna na asthma. Akwai magunguna na gyaran gida. Wato abin da ya shafi iyali, na zamantakewan iyali kenan. Ɓangaren mata da kuma ɓangaren shi kan shi miji. Saboda aure sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba abin wasa bane ba. Bayan haka akwai mutanen da suke fama da ƙanƙarcewan al'aura ko kuma rashin ƙarfi ko kuma saurin inzali ko kuma rashin kwata-kwata ɗaukewan sha'awa ma. Wannan duk mai sauƙi ne in Allah ya yarda albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk za mu ringa ɗora maku a wannan tasha mai albarka. Sannan a ɓangaren mata su ma matsalolinsu suna da yawa. A taƙaice za mu ringa ɗora maku duk maganin da kuke buƙata. In dai har Allah ya sanar da mu ba za mu ɓoye maku ba. In Allah ya yarda za mu ringa sanar da ku. Idan kuma zai maku wahalar haɗawa, za ku iya mana magana. Za mu haɗa daga nan sai mu turo maku. Ko ina kuke a cikin faɗin Najeriya. Saboda abin da ya sa ba mu ce faɗin duniya ba, ba mu yi yawo ƙasashen duniyan ba ne. Ni dai yawo na ba zai wuce ƙasar Nijar ba. To tun daga Najeriya har zuwa Nijar. Ko da dai na tura magani zuwa Kamaru, Alhamdulillah. Amma dai ta Kano na tura shi. To Alhamdulillah a gaggauce kada in cika ku da surutu. A wannan karo na zo maku da wani ƙarin bayanin magani wanda ya danganci ulcer, babban ciwo wanda ya zama gama gari. Ya zama kamar ruwan dare za a ce. Duk wanda yake fama da ciwon ulcer ya kama shi sosai sosan gaske. Muna da magungunan ulcer kala kala. Amma za mu ƙara faɗa maku wannan duk da mun ba ku wani a baya. Dan Allah ku je ku samo kun san icen aduwa ko? Kowa ya san bishiyan aduwa. A je a samo sassaƙen jikin bishiyan aduwa. A sassaƙo shi ko kuma a ɓamɓaro ɓawon amma ba a amfani da ƙarfe a wurin ciro shi. Sharaɗi kada a sa ƙarfe a lokacin da za a ciro shi. A sa hannu ko a sa dutse ko wani abu. Idan an ciro kuma wurin dakawa a sa turmi na ice. Kada a sa turmin ƙarfe. A sa turmi na ice a daka. Idan aka daka zai zama gari. Sannan sai a tankaɗe shi a ƙara dakawa. Zai ƙara yin gari a tankaɗe har sai dai abin da ya sauwaƙa. Idan aka gama shi wannan garin mai laushi shine za a ringa amfani da shi. Cokali ɗaya da sassafe, bayan an ci kalaci. An gama kalaci to sai a sa cokali ɗaya. Sai a sa gwangwanin madara peak original ɗin. Ku ga an rubuta full cream a jikinta.
full cream, wato ita ce original ɗin. Ita kuma sachet ɗin za ku ganta ita ma tana da ruwan kaman ƙasa ƙasa haka brown brown daga jikin ledan, kamar yadda waccan ita ma ta gwangwanin take. To za a sa wannan sachet ɗin guda 5 a zazzage ta, sannan sai a sa cokali ɗaya na wannan maganin. Sai a juya shi, a juya sosai ya juyu. Idan ya kwanta sai a shanye, amma kafin a sha, idan aka juya shi ya juyu za a ba shi kamar minti 30. Idan ya gama kwanciya za a ƙara motsawa. Yana kwanciya na biyu sannan sai a ɗaga sai a sha. Za ku ji baurin Addu'a a cikin ruwan. A manta gwangwanin peak ɗaya, in kuma ruwa ne rabin kofi. Don Allah, don Annabi a jarraba wannan maganin. Ka sha shi na tsawon kwana 7. Duk yanda ulcer take matsa maka, take takura maka, a yi shi kamar yadda muka ci. In Allah ya yadda, in Allah ya yadda albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a samu sauƙin ulcer. In Allah ya sa ma ba ta nisa ba, za a samu warakan ulcer gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Wannan sadaqatul jariya ne muke bayarwa saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda bai gane ba zai iya neman mu ta lambar waya domin mu yi masa ƙarin bayani yanda ya kamata in sha Allahu. Sannan magani na gaba da za mu ɗora, maganin hawan jini ne. Shi ma maganin hawan jinin yana nan a tare da ku. Ba ku san da cewa shi maganin hawan jini ba ne wannan maganin. In sha Allahu za mu ba ku shi ma kyauta. Za ku ci gaba da amfani da shi kuma wallahi al'azimu za ku ga amfanin shi. Allah ya sa mu dace. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu ladar aikin da muka yi, ku kuma Allah ya ba ku lafiya. Duk wanda bai da lafiya, wanda ya ɗauka ya ƙaru, Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya. Ƙara mana lafiya albarka Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dukkanin cutar da kake da ita ka kumanta, idan har muna da maganin za mu sanar da ku in sha Allahu. Za ku iya mana magana.